wallahi Allah ya isa. Kai wallahi mutanen nan ba sa ƙaunar Allah, wallahi kwata-kwata ba imani a zuciyarsu, wallahi ba a yi mana adalci. Allah ya isa, na faɗa Allah ya isa. Kai abun ba fa na wasa bane, wallahi tallahi a yi mashi hoto sosai. Allah ya isa. Mai kyau. Wallahi mutanen nan ko kaɗan ba imani a zuciyarsu. Allah ya bi mana haƙƙi. Gaba da yara ne matasa sai caskale wasu suke a bansu. Ubangiji ya san gama muku albarka singi. A gaskiya kuna matukar burge ni. Duk da cewa da ni mashegi ne, ba zan shege kowa wannan gurup din ba. Kwanne suke turawa wallahi ba ruwansu da fada.